Domin samun sabbin shirye-shiryenmu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ba za ta riƙa sanar da kai duk lokacin da muka ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. A gani yanzu kwana biyun nan kwanan mu biyu kenan ɗaɗɗaya kwana biyu ba mu da wutar nepa gaba ɗaya. Yanzu batir da za ka yi amfani da shi ka ji rediyo ka ji bayanai na ƙasa ma yanzu ba ka da shi. Yanzu batir na kake kallon shi naira 500. Da Allah na gaske? Ga shi kana kallo? Kai ka gode ma ka da 500 sai. Yanzu 500 na sayan na abun da zan ci daga na ban da shi. Wani muna magana gobe mu zama leaders of tomorrow. Tun muna makaranta ana muna magana leaders of tomorrow. Muna makaranta wasa da ce muna leaders of tomorrow. Yaushe abin nan zai dawo. Ka ga dan jarida? Ai, dale. Bai da magana sai bayani. Ma ba na fara gaji da shi ba. Bai da magana sai bayani. Yanzu da sabon labari dai zo. A gan shi. Ina zo. Kai, ɗan jarida ba za su nuna ga ta ganka. Ba za ka san ka. Ya kai. Alkai maka. Barka. Ba shan hannu yanzu. Ba sako kuna da labari ba. Ba mu da labari. Ba shan hannu. Ina labari. Labari da ku. Yaya kai? An ce ka tambayi mutane ka shiga tsakiyar su. Amma ba so da kai ne fa. In ba haka fa. Ka bi hankali. Kai yanzu ka baka da halin da muke ciki ba mu da wuta kwana biyu. Ba ku da wuta? Kwana biyu. To laifin waye? Laifin shugabannin mu. Laifin ku dai ka biya kudin wuta. So nawa nake biyan kudin wuta? Ba ka bar shi duk da na gan shi haka na sa akwai labari. Me ka kawo yau? Dole akwai labari. Labaru ku do mana su mu. Kaga da farko dai gwamnati jiha gwamnati gaba. Wannan ta uku ne kukan da ka sa baki na menene? Wannan ta uku ne. Bai kamata ma na dinga magana da ku ba ta da na rufa saboda ku kanku ba tabbacin kila kai Na ji menene ciwo, na ji me masu nan ciwo. Wannan kogo na virus. Ya kai nan kuwa ba. Kai, ina ga ya can yankin Abuja nan. Ka san rashin jin rediyo kwana biyu dai sa hankali. To ba mu na ciwo zai kama mu, ai sai dai masu kuɗi. Ai sai masu kuɗi. Sai masu kuɗi. Wato ka ba da tabbaci sai masu kuɗi. Ai sai masu ko? Hai. To da nawa ka ce sai masu kuɗi kar ka tara kanka ba ka ji ko? Ina mai ba ku shawara. Ku dinga dukkan ku na dinga cakudewa wuri. Nawa ne kuɗi yaya? Kuɗin batik ma ga gare mu balle ka ce mana kuɗin batik 500 kake kallon shi ba mu samu ba. Aka ce maka stay at home stay safe. Na ku ba ba ku ne. Kana dan jarida ku kana fita ka je ka aikin ka mu zauna gida. Ina faɗa ku gaskiya ne fa ba wai kokari nake na san kai ka zo waje ba ga saka da labari. Yanzu me labari? Kaga ya mutu a ƙasa. Kaga wannan cuta? Sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kyauta ki. Wanda ya tafi sai dai mun tale ji kashi. Wayo. Wannan cuta ba ƙarfin bala'i ne. A dai zafi haka? Ya fi haka ya fi ne kasan nan. Ya fi ne kake kasan nan. A duniya ma gaba ɗaya. Abin da muke ji a can duniya daban. Daga China. Ta ke doro ta zo ta zo Amurka. Ta tsallako ta zo Chad. Daga Najeriya bai. Ta bar Chad. Ta zo Niger. Ina za ta zo daga Niger. Ai ba mu da tago. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai magana dan jarida ba mu da ita. Kai magana. To ta shigo nan Niger. Ba ta da yankin mu. Ba ta jahan. Wato wasa kuke na dauka ko? To kamar na bayani ka ta mana surutu ka kama nan na mu da China. Kokari nake. Kanin babanka na China ne ko America? Kamar na maganar kasar mu Najeriya. Na lura kaman ba a daidai kuke. A daidai muke bayani za ka mana ga ina kokarin faɗakar da ko abu kuna mun haka. To ka fahimtar da saurare ni ma. To shi ke muna ji. Ana baka kana rogo. To muna jin ka da kullun basira. Na ma da yan koyi ke na fara da matsala. Wallahi. Kana da babban matsala. Matsala ne ma sunanka. To ai kwana biyu ban ji rediyo ba kenan na daure sati biyu na ta kudin batir. Kun ga wannan cuta? Kaga wannan cuta? Wannan annoba da kake ganin shi na sarƙaƙen numfashi, na sarƙe numfashi. Babu hali. Ina. Ai. Wannan mai ran karfe? Ai wannan sai ta Allah ma ta mutum. Sai ta Allah. Na biyu. Ai wannan ma dai. Wannan mai ci dai na Kaduna. Ba gaishe dan da girgir ba. Da kai da shi tashi mu gani. Tashi wallahi ka dare ne. Wallahi dare. Da kai da shi wani. Da kai da shi wani. Kai ka hada. Sai ka ce da ga daukar to tare. Dan da girgir da shi. Gajere ne mai dogon fasifa mai hikima da tunani. Tunani shi ya wuce da kake tunani a lokacin. Ko bai. Yana batawa yana gyarawa. Haka yake ai. Na uku kuna ji na ko? Na uku. Waye ba abba keri ne ko kyari kace? Kyari. Me ba wa shugaban kasa labari. Ok, gama nan ne. Shi me ba wa shugaban kasa shawara.
ya riga ba mutu. shi ka kashe shaka ka kai kuka dan jarida yanzu sa abun numfashin ka ka mutu da shi ba ai da kashe wani abun numfashi ka kashe ka Ai yanzu shi Buhari ka ganin ka shi wani ta kai Buhari kenan to gaskiya uzu ba tabbaci saboda wannan tsoho da ka ganshi mai ran karfe ne wannan mai ran gongon sai Allah kawai amma da ka ce yana kashe manyan nan na ji kama gan leaders of tomorrow zai zama gaskiya kenan ba ni a gani na tabbas kuwa amma leaders of tomorrow tun muna makaranta har gobe bai zo ba kai hakuri ni ban jin turanci ko kuke to kai kana jarida kana da yaran ka ne kusa da yaran da ba ya fahimta mana amma ni turanci an ce mana mu yara we are the leaders of tomorrow nan shi ana maka magana mu na manyan gobe har yanzu bai zo ba gobe har yanzu bai zo ba kullum muna kwana mu yi bacci mu tashi har gobe har yanzu gobe bai zo ba ba ya kamata da sake wallahi da sake ni dai ina jin iya abin da zan yi faɗa muku dan kunne ya ji nan ji ya fi da sai da ku kiyaye yanzu to dan jarida da aka saurare mu kaga gwamnati masu kula da kiwon lafiya wato WHO to mu dinga wanke hannu akai da me nake nan wanke hannu ko da sabulu ko da sanitizer dinga wanke hannu akai yanzu tambaye ka saboda rashin kuɗi rabon ka da wanka da sabulu wata na hukumar shekara nawa kenan sabulu baki nake wanka bai kare ba bai kare ba ka faɗa gaskiya nan jarida ka faɗa ma duniya gaskiya ba kana jarida kakan sati na biyu kenan fa ba ne wanka ba kullum watsa ruwa nake dulmewa ko gaskiya tun da nazo ina jin doyi Allah na jin doyi dan jarida a ce ba kawai dan jarida ka natsu dan jarida ka natsu duk inda zaka kai mu ka kai mu duk inda zaka kai mu kai mu kar ka barin maka addu'a kai addu'a baki nan ni dan malam ne jikan malam allo yanke mu kakana jijiyan wuya